Khadija, ya gidan? Surayya, ya muke? Ya Surayya, je ki samun ruwan yi wanka na gajiya da je ki dauko baki sami shi ruwan wanka. Ka gaji da zama ka je ka sa ruwan wankan ka yi da kanka. Khadija kalau kuwa? Lafiya me yake faruwa a gida? Khadija, kalau kuwa? Lafiya kuwa? Ku ce faɗan ma gashi nan kun ga dama ku lauka, kun ba ku ga dama ba ku bar shi. Shi sa na ce maka karka ban shawara ne mata biyun nan. Sai da ne ma gashi yanzu nan gaba ɗaya. To kuma ba wani abu a tsakaninku Wanda komi ban san me dalili ba. to Alhaji dai abin nan na fassar to ka san menene to ina ga dai mafitan nan akwai dalili akwai abinci dai akwai komai ko To me ran samu me suka rasa? to ya kamata mu je wajen babu Kudu kuma. kwarai ko shi kadai ne zai iya Abba ni ba na son irin abin da kake mun. Ta za in kawo maka maganan gidana kuma ka zo kana ce mun wai mu je gurin babu shi ba. a'a kana ji ko ba gudi ne kadai zai iya sasanta ka da iyalinka domin ni kaina yanzu na shiga gidan kila ma da duka za su Shi ba gudun dama iya sasanta iyali ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni haka. Girkin ki ne? Ke girkin ki ne? Na ga kina saki min shishigi ne. Kawai ba na son irin wannan abu. Ban son haka Ba nan. wani shishigi. Fada. Waye da girki fada mana waye da girki fada mu ji. Ka tsaya kana kallo faɗa mana. Ba gudi yayi me? Ka fada ka tsaya kana ta shafa kai girkin waye yau. Gaskiya ne. Faɗa mana. Lallai na yadda ba gudu. To fada waye da girki Faɗa fada mana. mu ji. Ba gudu ya iya. Girkin waye yau. Faɗa mana. Girkin waye. Da dole ne in ƙara koma gurin babu nan. Girkin waye fada mana. Girkin ki ne. So mu ji. Gaskiya. Oh, okay, abun haka ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masu fama da ciwon sanyi. Ko kuma masu fama da basir mai tsoro. Bagudu Islamic Medicine Center. Domin sasantawa da iyalanku. Za ku iya garzayawa Bagudu Islamic Medicine Center. Domin magance bakin cikin zama da iyali. Bagudu Islamic Medicine Center yana bayar da maganin typhoid, hawan jini, ciwon ciki, ulcer da ciwon malaria. Muna ba da maganin sanyi wanda zai warkar maka da ciwon ka cikin sauƙi. Miyada kenan mai magance muku maganin sanyi kowace iri. Ci da tattabara ko salwa. Muna da sabulu mai magance kurajen fuska ko na jiki. Zuma ne wannan ingantacce ba sirki a cikin shi. Ina sababbin ma'aurata. Wannan shine ci da kwai. Za ku same mu A daidai Abuja Road su Kaduna da ke nan cikin garin Gitata. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka. 091 24 64 10 64.
alaikum. Alaikum Likita, na. mun kawo mara lafiya ne muna buƙatar taimakon gaggawa. Shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya shayi? Ya barka da zuwa. Ya barka da safiya. Ya sun Ya gajiya. Ya kasuwa mai shayi? Alhamdulillah. Masha Allah. A ban shayin nan. Ba da. Yau ya kai da bayan nan ne mutumin nan naka na jiya. Ai, har yanzu fa ana fafatawa fa. Har yanzu. Kai ba wani labari kenan. Amma insha Allah akwai alamun nasara. Ya to Allah ya kawo. Wa Allah, amina ne. Allah ya. Liston za ka sa ku mai shayi. Okay to. Ba ta. Yana ta sauri ne a kawo maka shayin. Hannu? Yanzu mai gida na tafa. Na bar shi a gida, shi ya ce in kawo ta. Yaushe ne abin ya fara ka? Ɗazu-ɗazu. Da wani lokaci? Ɗazun da yamma ne. Ita kaɗai ne lokacin da abin ya faru koko? Akwai mijinta. Yanzu mai gidan na tafa. Ban gan shi ba, na aika a kira shi kuma bai zo ba. Shi ya ce in kawo ta. To da Allah ki duba min shi yanzu nan. Kai yau na ga shayin ya yi kauri ne. Sosai ko? Eh. Ba da ma kudin ka zaka shayi. Ko? Ya a cikin lissafi ne yayi. Mama, nawa ne kudin shayin mai shayi? Kudin ka 250. 250? 250. Mai shayi, ku dinga yin adalci mai shayi. Adalci kuma? Kamar yamma dinga yin adalci. Kai adalcin kake yi? Ba san ma abin da kake yi. Dan Allah, abin 150 yanzu a ce 250 mai shayi. 250 ne. Ta kasan nan ba a mana adalci. An ce mu koma gona. Mun koma gonan nan mun yi noman Fulani ba su bar mu ba. Ba barka ba dai. Yanzu kin ce mai gidan nan tana zuwa ko? To shikenan yanzu gaskiya a duban da muka mata da gwaje-gwajen da muka mata gaskiya sai an mata aiki. Sakamakon gaskiya ana buƙatar kuɗi tukuna kafin a fara taɓa ta. Kamar nawa ne kuɗin aiki? Gaskiya akalla zai kai 65,000. 65,000 ne ma. Gaskiya dole kin ga mun ga mai gidan tukuna za a san yadda ake ciki kuma ana son aikin nan kai ya wuce kamar gobe. Yanzu zan je in kiro shi ne. Sai ki ce mai ina jiran shi a ofis. To zan je in kiro shi. To shi kenan da Allah ki kokarta ba mu son aiki yayi daɗe da yawa. Ban fance ka mai gida. Kai din sun barka ne? A to ba dole a banni ba. Da ni ba masu a garin. Ban fance ka mai gida.
kai tunda na kula kaman sabo ne kai irin faɗa maka sirrin kana ji ko a wata dabara ne yanzu ake idan kana da gona karka ce za ka tsaya sai amfanin gonan nan yayi kafin ka je ka cire ka gane ko ka je ka siyar ai kawai idan masaranka ko kuma gyaɗanka ko dawanka sun taso kana ji za ka samu magirbi sai ka yayyanke kai kwashe ka zubar kai tsaye ka zo gurin mai gari ka ce mai shi kan masaran yawa kan masaran ko kuma kan dawa duk dai abin da ka noma sai ka kai kara gidan mai gari ka ce ai fulani sun zo sun shiga ma gonanka sun cinye ma amfanin gona saboda aka kai a biya ka koya a karban ma aikinka kafin nan kana ji ko za ka tallafi ka bari shanu sun wuce sun ke da gonanka ka gane ko takun kafofin su ya fito a cikin hanyar gonan ka ba yawa da wuri kafin labin nan nasu ya baci sai ka je ka samu mai gari ka ce mai amma ba shi kuma daga nan mai gari zai sa a nemo wannan bafulatinin da ya ma amma kana ganin in na cire amfanin gonan da a biya ni kudin na abin nan ina gaya ma kuma ba ai mu ba ɗaya ba sosai ba muna yin wannan kuma kusan yanzu da ita ne ma kawai muke cin abinci ina gona na ta can kasa wajen ruwan nan ba shi ruwan nan na gan shi ba ga wani masara da na shuka yanda ta taso gaskiya masaran ka yayi kyau fa ha ba ga abin saman shi yanda aka ce cinye shi ba kai shanu gaskiya fulani ba su kyauta ina ba fulani ba ne ai ni nayi kayana ni nayi kanka a tun yaushe kudi ne to suke shigowa saboda kai ne ba na shi ai mai shayi ya san komai ka tafi shi wannan bai san komai ba kan irin wannan harkar ke mai shayi wai kai ma kana noma ai ina da wannan jarin baran je gona ba to kai to da can da kake zuwa shagon shayi yake ai da hakan ne yayi ba mai shayi hakan ne to in ba hakan bai na samu shayi shagon nan duka daga biredi guda nawa kake gani a shagon amma yanzu ka duba nan tebur biredi fal teburin nan suka yi da biredi ya kare Dadi ya ta zauna yanzu ai kuma haka ne bari yi maza dama zan shiga gari ne zan kai ziyara yanzu na fasa zan yi maza yanzu karfe nawa ne dan Allah yanzu nan karfe 10 ne daidai kaga lokacin ma wucewa suke nan bari yi maza in tashi in je da sai kai maza ba komai ya shayi bari yi maza a to ko baka sha shayi ba sai ka bani kudin shayi na tunda an riga an hada a kanka da zan ba ku yaushe na gode a ba masara amin ka da naka da nashi no amma da 800 kenan okay to zo karba okay to Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Yanzu Mustapha matanka na cikin halin marasa lafiya amma kai abu ko damun ka bai yi ba. Kina so yanzu ni ma in shiga damuwa ne? Habarin Allah. Ku yanzu ba kwa duba kokarin da mutum yake yi sai ki ce wai ko damuwa ban yi ba. Ya za ki ce min ko damuwa? To da ka tare malami ba faɗa ya kawo ni ba likita da yama ya ce kafin ya taɓa matanka sai an kawo kuɗin aiki 65,000. 65,000? Haba 65,000 ai yayi yawa. Ya za a ce aiki 65,000? Kuma ya ce kar a wuce awa ɗaya. To ni dai gaskiya yanzu kayan da Allah 5,000 zan ba. 5,000 aiki fa za a mata ka ce 5,000 za ka bayar.
dama kai ne kake bin gona kake zuwa kake yin barna ko yau Allah ya sa na ganka Allah ya sa na ganka kullun ina wahalan cilbe ina murna masara ta taso ka zo ka ciccinye mun masara yau din nan Allah ya tona mun asiri ka yau haradun Allah maran ba ruwana ko da yaushe ina zuwa nan yi cilbe dukan masara nan da kuka ciccinye masara haradun Allah malan yau da ka dangwali na fito na biyo hanyar nan zan koma gida ba ruwana malan ka fara bin hanyar nan ko haradun Allah ba ruwana da ka dangwali na fito sai na kai ka gidan sarki yau din nan malam ko ka kai ni gidan sarki yau fa na fara bin hanyar nan zan wuce dangwali ne fa ko menene yau din nan sai na kai ruwana ni yau na fara bin hanyar nan ji ba fa din Allah malam kai hakuri ni ba ruwana na ga yamma ka ba ruwana ba abin da ya dame ni yau ka fara bin hanyar nan ko nan gefen ba Lajaga manin zaki. Lafiya zaki. Kaga tururuwa mai hanya goma zaki. Maƙiyanka fadawanka zaki. A lafiya zaki. Maƙiyanka fadawanka zaki. Kaga mage mai kwanciyar lalata. Birgi-birgi tukunyan gwari. Wanda ya ce ba kai ne ba. Ya tukwal ubai. Kaga tullubu faɗan iblisai. Yaro bai gani ba balle ya raba. Ku kuke faɗa, ku kuke gaya a ji. Ka ci lafiya zaki. Dai da ka tara ganin ɗan talakawa. Gawo daga nan. Daga nan gefen. Shigo a hankali ba zuwa mana nan da karfi. Gona daga nan wajen. Al'adamu. Da ranar nan haka ya faru. Daki ba kalau ba daki. Yanzu na je gona daki na tarar da fulatani yana bin kwanna. Daki ya cinye min masara. Shi yasa na ce bari mu maza na zo na sanar da daki. Saboda na san za a bi min haƙƙi na yadda ya kamata daki. Ba ka zalunta daki. Na riga na san da wannan daki. To, Malam Adamu kai ka san akwan ne? Daki na san shi. Ka san shi? Na san shi sarai. To, ya za a yi a same shi yanzu? Na bar shi ya wuce ya nufi gida ko a same shi a gida ko a same shi a gida. Ja'e ne. Ja'e. Ja'e ne? Ja'e ne. To ba da zan sa ja to. Na gode zaki. Za a ja to. Kai a ja to mun da ja'e. Godiya nake nan. An gama zaki. An gama zaki. Lafiya zaki. Maza yanzu nan. Ku je tare da Malam Adamu zo mun da ja'e. Je ku tafi da shi. Buɗan talakawan nan a baya.